Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau bayaninmu da zamu yi bayani ne akan girman iyaye da daraja iyaye da martaba iyaye. Domin a cikin biyayyan iyaye a nan ne ake samun arzikin duniya da lahira. Kuma a cikin rashin bin iyaye a nan ne ake yin hasaran duniya da lahira, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi a cikin hadisi yake bayani yake cewa ridar rabbi fi ridal walidaini, yace yardan Allah yana cikin yardan uwa da uba, inji annabi Muhammadu. Sannan kuma annabi yake magana yake cewa wasu hudul laha fi suhudul walidaini, kuma hushin Allah yana cikin hushin uwa da uba, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu ƙara gane girman darajar iyaye, mu ƙara gane martaban iyaye, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake bayani yake cewa duk mutumin da ya yammanta iya innansa da babansa suna hushi da shi, to annabi ya ce wannan mutumin gabaki daya za a buɗe mashi ƙofofin gidan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Duk mutumin da ya waye gari innansa da babansa ko ɗaya daga ciki suna farin ciki da shi, sun yarda da shi, to wannan mutumin za a buɗe mashi ƙofofin gidan aljanna. Allah ka samu daga ciki albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara bayani, ke ƙara jaddadawa a cikin wani hadisi da yake bayani yake cewa duk mutumin da ya dafa wani abinci a gidansa mai daɗi ya ci, daga shi sai matansa ko sai 'ya'yansa, amma innansa da babansa suka kwana suna jin yunwa ba su ci abinci ba, suna jin yunwa, shi ko ya cika cikin shi gabaki daya, to wannan mutumin lallai ya kasance cewa annabi ya ce ranar tashin alkiyama wannan mutumin zai zo filin tashin alkiyama yana mai tsananin jin yunwa da tsananin jin kishi. Allah ka kiyaye mu. Shi yasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke ƙara bayani a cikin wani hadisi yake cewa man faddala zawjatuhu ala ummihi, yace fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati. Annabi ya ce duk mutumin da ya fifita matansa akan innansa to wannan mutumin la'anan Allah, tsinuwan Allah ya tabbata a gare shi, la'anan mala'iku da tsinuwan mala'iku ya tabbata a gare shi, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ke ƙara bayani ke cewa kuma wannan mutumin wala ya ƙabalu minhu adalan wala sarfan wala adalan, Allah ba zai karɓa mashi ayyukan shi na farillai ba, balle ayyukan shi na nafiloli, saboda mene? Bai bi iyayensa ba. To biyayyen iyaye yana da matuƙan muhimmanci a rayuwa. Duk mutumin da ya saki iyayensa to babu hasara, babu bala'i da ta wuce wannan wurin. Mafi yawanci annabi sallallahu alaihi wasallam yi magana abubuwa da yawa, amma yanzu mun zo irin wannan lokaci da muke ciki, yanzu sai ga ƴaƴaye iyayensu ba su da daraja a idanunsu, za ga ƴaƴaye iyayensu ba su da kima a idanunsu, amma duk abin da matanka ta ce maka shikenan shine mai girma, shine mai daraja, shine mai martaba a cikin zuciyanka. Amma maganan innanka banza, maganan babanka banza, wannan hasara ne, bala'i ne wacce ta zuwa irin wannan lokaci. Sannan mu ƙara ganewa kuma a irin wannan lokaci Allah ne fa yace hushin uwa tana tare da hushin Allah ne, yardan iyaye kuma suna tare da yardan Allah ne. Dole sai sun yarda da kai, Allah zai yarda da kai. In baka bi su ba, duk ibadanka wallahi azimi Allah subhanahu wataala babu abin da ya shafi ka da wannan, babu abin da ya shafi da wannan ibadan naka. To ya kamata a ƙara girmama iyaye, a ƙara bin iyaye, domin kamar yanda ya zo a cikin hikaya a zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah sahabi na annabi Muhammadu, sahabi ba wanda ya ga annabi ido da ido, yayi sallah a bayan annabi, ya je ya raka annabi yaƙi, amma wannan sahabin da ya zo zai ciwon mutuwa ta kama shi, da ciwon mutuwan nan ta kama shi, annabi ya tura sahabbai
su je su laƙanta mashi kalmar shahada, ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullahi. Wannan sahabin aka yi ya faɗi kalmar shahada, amma ya kasa faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko a wannan lokacin ne a ce an karanta mutum kalmar shahada ya kasa faɗi, ai sai an ji tsoro, ballantana a zamanin annabi kuma sahabin annabi. Shikenan annabi ya ce to wannan mutumin yana da iyaye, aka ce ya rasulullah ba shi da uba amma innansa tana nan. Sai annabi sai ce a kira innansa ta zo, sahibul hikimati annan muhammadu. Da ya ce a kira innansa, aka kira innan shi sai ta zo. Sai annabi ya ce me ke tsakaninki da ɗanki? Sai ce ya rasulullah ɗana mutumin kirki ne, ɗana ɗa ne mai daraja mai biyayya. Sai annabi ya ce ke dai ki faɗa min gaskiya, menene ya faɗa ki tsakaninki da ɗanki? Yau ga ɗanki ya zo mutuwa, an laƙanta mashi kalmar shahada ya kasa faɗi. Sai wannan masu ce rasulullah ni babu abin da ke tsakanin ɗana sai alhairi. Sai annabi ce to shikenan ki sani cewa yardan ki fa yana cikin yardan da Allah zai ma ɗannan naki. Rashin inda matsala ki gaya mun. Sai rasulullah sai ce to ai ya rasulullahi wannan ɗan nawa shine wanda ya fifita matansa a kaina, la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ci ya rasulullah yana ganin girman matan shi fiye da ni, ya rasulullah ya fifita matan shi fiye da ni, ya fifita maganan matan shi fiye da magana na la ilaha illallah. Ci ya rasulullah saboda haka wannan raina na ɓaci a irin wannan abin da ni da na haifa ɗa a cikin ciki na, yau sai gashi wai matansa sai abin da ta ce shi za a yi. Sai annabi ce to ki yafi mata, ya rasulullah ni ba zan yafi masa ba. Da yake annabi sahibul hikmati ne, sai annabi ce ina sahabbai, ku je ku ɗibo mai itace ga baki ɗaya. Aka tara ice masu yawa, da aka tara ice mai yawa ga baki ɗaya, sai annabi ce ku hura ma wannan iccen wuta, ku hura ma wannan iccen wuta. Aka hura wuta yana ci bal. Sai annabi ce ku ɗauki ɗan nan nata ku jefa shi a cikin wannan wuta ya ƙone. Sai ce ya rasulullah yanzu ɗana wanda na haifa a cikin ciki na rasulullahi za a jefa shi a cikin wannan wuta? To ba an ce ki yafe masa, kin ce ba za ki yafe masa ba? To ai gwanda tun anan duniya ya fara cin wuta, domin wannan wutan da ke gani kankanwa ce a cikin wutan lahira. Ya rasulullah in dai don haka ne ya rasulullah na yafi masa ya rasulullah. Wallahi tana cewa ta yafe masa nan, aka ci annabi ce ku je ku lakanta mashi kalmar shahada. Suna zuwa suna cewa la ashhadu an la ilaha illallah, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana cewa wa anna muhammadar rasulullah. Taki ya faɗi, yana faɗi kuma sai ya cika.